danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more. Ƙofar Gayan tana ɗaya daga cikin ƙofofi ko kuma ƙarshen ƙofofin da muka yi alƙawarin za mu kawo muku a shirin Bakan Gizo. Ita dai ƙofar Gayan ta samo asali ne daga sunan gari Gayan, wanda garin nan yana nan hanyar Abuja. Ita dai wannan ƙofa ita ce babban ƙofa a zamanin da, ƙofa kuma ta farko wacce aka fi bi ko ina in za ka fita daga cikin birnin Zaria. Sannan daga birnin Zaria in za ka je Gayan ma nan za ka tafi, ta nan ƙofan za ka shiga kuma ta nan za ka fita. Kaga kenan wannan ƙofa ta zama ita ce mahaɗar Gayan da gadar Gayan kenan. Ita dai wannan ƙofa ana amfani da ita ne